ce kun ruwaito saboda su ba su yadda da hadisin manzon Allah ba. Kasan akwai mutumin da batacce ne bai ma yadda da hadisi ba har yanzu. To ya za a yi ka yadda ma da alkur'ani ba ka yadda da hadisi ba. Ai hadisin shi ya tabbatar maka da alkur'ani. Idan ba ka yadda da hadisi ba to ya kamata a ce ƙur'anin ma kar ka yadda da shi. Don babu shakka in ban da hadisin manzon Allah wallahi da wani sai ɗauko jarida ya ce mana wannan shine ƙur'ani kuma dole mu yadda. Jarida in wani ya zo ya ce wannan ne alkur'ani ya za a yi ka ce ba shi ba ne ya za a yi ka ce ba shi ba ne tun da dai ba ka zamanin annabi aiko ba ka rubuta ƙur'anin ba babanka ma bai rubuta ba ya aka yi wannan jaridar ka ce ba ita ce alkur'ani ba ya aka yi ya za ka yi ka kare kanka ce yanda za mu yi mu gane jarida ba shi ne alkur'ani ba bari mu koma hadisin manzon Allah suwaye suka yi zamani da annabin saboda haka sai a sami irin su Umar suwaye ce annabi yakan yi sallah da wadduha wannan ya ce akan samu annabi ya karanta wallaili kaga ta nan sai aka gane ashe wannan alkur'ani shine dai wancan da Allah ya saukar da shi ga annabi Muhammad duk mutumin da ya ce bai yarda da hadisi ba wato idan kana neman bagidaji kana neman wato kasurgumin jahili to wallahi ya kai makura saboda ƙur'ani ba zai taɓa tabbata gare ka ba sai hadisin manzon Allah ya tabbatar da shi ba zai taɓa yiwuwa ba to abinda suke cewa wai kadara waito wai kun ruwaito kasan saboda ba su yadda da hadisin ba kun ruwaito fi ba'dil akhbari a wasu labarai kaga ba a ce ma a cikin hadisai ba sai a ce labarai wato da shi da tatsuniya kamar ɗaya ne Allah ka tsare mana imani kun ruwaito annahu usriya bihi